babban yaro ya kai ne akwai labari ne yaya ne Yusuf sakamakon jam ya fito fa yanzu nan Isaki to ba matsala za mu yi magana anjima zan kira ka malam uku kaci okay kana nufin 300 to shikenan ba matsala zan kira ka anjima kamun shiru wani irin 300 malam ka fadi 0 and 3 kaci 0 and 3 Baba, dingin Allah ka hakuri ku tada hankalinka zan ga mu. Sabana san zan yi duka na madan Allah ka hakuri. Waye kace hutun nan? Waye kace hutun nan dingin Allah ne ba za ku mu haka.